tana gata mun gani mun ji kuma mu biye musu la Allah bai mahallice mu dan wannan ba za mu biye musu ba. Yana da kyau su sani amsan da na ba su ɗazu na mance in faɗa cewa su sani mu ba 'yan ɗariƙansu ba ne, mu ba yaransu ba ne, domin wai sai ga an kira ku a yi muku faɗa ba ka da gaskiyan kuma ka mana faɗa. Shi yasa ni tun a lokacin na ce ba za ni ba, kuma koyo suka kira ba za ni ba, saboda ba abin da za su gaya mini. Duk abin da suke faɗi ga suna a bayyana ai, ni ma abin da nake faɗi ga shi na a bayyane, sai a nemo dalili. Kun zo kun kawo mana manyan ikwanai, Allahul musta'an. Wai an zo an zauna za a ce mana mu daina karanta littafan malaman sunna, da manyan sururiya da manyan ikwanai aka haɗu a wuri guda, za a hana mu karanta littafan malaman sunna saboda mu 'yan salfatiyya ne, in ji Sheikh Muqbil, 'yan salfatiyya. Shi ya sa mu sai mu je mu saurare su, inda ke ba ɗan ba salfaɗe ba ne, bai ma kamata ka kuna kula su ba. Suna da nasu ƙafafuwan da'awan, kai makana da naka, sai ta jikinsu za ka yi da'awa, da su da ba su ba abin da ya shafi da'awanka. Kuma yana faɗin wannan saƙon ne ga matsorata da sun san kansu, wanda suka fito suna ta surutu a wancan lokacin, fauda, takabbuti. Shi yasa in an musu magana ya ce ba su faɗa ba, ba su faɗa ba, gashi kasar ya ɗauka. Wasu su ma mun yi magana da su a waya ba su ɗaya ba ba biyu ba, ba su da abin faɗa mana sai kame. To yanzu in ka ce irin wannan da'awar ta Muhammad bin Hadi da kuma ta Ubaidul Jabiri ita za a kawo mana Najeriya kaza ka kai wannan yaban Muhammad bin Hadi da Ubaidul Jabiri kai ba su fi waɗannan kan ba na Kano da aka yi magana kansu da Zaria? Kai ka iya magana kan waɗancan waɗannan ne ba za a yi ba? A bayyane? Kuna yi ai, ba wai ba ku yi ba. To wallahi Muhammad bin Hadi da Ubaidul Jabiri ko datin kafan takalminsu waɗannan malaman naku ba su kai ba. Wallahi datin kafan takalminsu ma ban yadda wannan malaman naku na wannan sururiya sun kai ba. Amma can ka iya bugun kirji ka bata su kuma waɗannan wai kana kare su. Haba shirme da fauda a bayyana mu muna gane shi. Muna faɗin wannan ne saboda a kai musu saƙon, ba faɗi kawai nake don ku ba, don ku kullum muna yi a dama. Don na faɗa ne wannan ina so a kai musu saƙon yadda nasu ya zo ya koma musu haka. Ga amsar da muka ba su, suna da amsa su yi, ba mu da lokacinsu ne gaskiya. Mun faɗa ne musamman ma don waɗanda suka samu wahani, suna ganin cewa don me ba wanda ya yi raddi akan maganansu tana ta yawo ko ina. Yanzu sun samu baki sai maganar suke. Ku ba ku tabo inda gaban yake bane ai. Wata gaba ta kuka je kuka tabo. Kuma wannan abin da kuke faɗi bai canza komai. Addini Allah ya ce, annabi ya ce da fassarar musulun farko, inda shi za a yi ku zo mu auna ayyukan mu gani. Ku zo mu auna ayyukan.